Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa gaisuwa da fatan alheri. So mutane sun fito sun fara korafi akan cewa yan kudu saboda an musu abu, an kashe musu mutum daya, sun fito suna ta protest duka celebrities ɗinsu sun fito suna NSAS kowa da kowa sun nuna suna kishin garinsu, kuma su 'yan ƙasa na gari, sannan an tsaya an waiwaye su, an kare musu haƙƙinsu, har an cancel din SAS. Amma mu 'yan arewa duk kashe-kashen da ake na Boko Haram da waye da kidnapping da abubuwan da ake yi, amma har yanzu wani celebrities a arewa sun ki fitowa su yi wannan protest din. So ana ta damuna da maganganu, ana cewa wai su celebrities ɗin arewa mu mun ki fitowa mai magana a kai, mu mun yi kaza mun yi shiru, mu ba ma kishin arewa. So a zahirin gaskiya ba haka abin yake ba. So na farko dai mu a arewa mu ne koma baya wanda muke harkan social media, wanda muke harkan fim ko waka ko comedy ko sauransu. Hasali ma abin da muke yi ba dauke sana'a ba arewaci, sannan kuma ana nuna mutane cewa mu ɗan iska ne, mu kaza. So bai ma kamata irin ana sauraron mu ba, duk magana da muka faɗa bai kamata ma a tsaya a saurare mu ba. So ba mu muke da alhakin yin wannan abun ba, malamai ne ya kamata su fito su magana, saboda malamai su suka ba da gudunmawa a zaben da aka yi na 2019 100%. Bai kamata a ce sun ga matsala a ce sun tsaya sun yi shiru ba. Ya kamata a ce kamar yadda kuka ce a zaɓuwa ne, in dai dan Allah kuke abunku, in dai har musulunci kuke ma aiki da malaman addini da na kiristoci, ya kamata ku fito ku ce abubuwan da ake arewa bai dace ba, kuma ya kamata a ɗau mataki a kai. So ku ne kalubale yake wajen ku, saboda ku ne kuke cewa abin da ake yi kaza ne daidai, kaza ne ba daidai ba. So ku ya kamata ku fito ku yi magana, ku ya kamata ku fito ku ce abubuwan da ake arewa, kashe-kashen nan da ake yi, kidnapping din da ake yi, Boko Haram da take existing, bai kamata ba. Ya kamata a ce a kawo ƙarshen wani abu. Ku fito ku gaya mu gwamnati gaskiya, ku fito ku ce ba ku yadda ba, za ku ɗau mataki, ku fito ku protest, ku fito ku nuna ku ba ku yadda ba. Mutane kasu yadda, kasu dinga tsaya ana musu wannan abu su ma arewa. So alhakin ba a wai kanmu yake ba mu kadai. Mu in mun fito mun yi magana ana mai da mu koma baya, sannan kuma ita gwamnatin ita kanta cewa mu ba ta daraja mu, ba ta ba mu muhimmancin da ya kamata. Kamar yadda 'yan kudu suka zo suka fito suka yi protest, suka yi wannan, aka saurare su. In mu 'yan arewa muka fito muka yi, ba za a saurare mu ba. Hasali ma kama mu za a yi, ko a yi mana wani abin da bai dace ba. So gaskiya kamata a gyara, ya kamata a duba kamar yadda aka duba can bangaren lokacin da suka fito suka protest, aka duba, mu ma kamata a duba. So za a iya kawo ƙarshen da abubuwan da ake yi, ya kamata kuma a kawo ƙarshen shi, saboda mu ma 'yan arewa muna cikin wani hali. Mu 'yan arewa muna abubuwan da ke faruwa ya shafe mu, yana taɓa mu, sannan kuma 'yan uwanmu ake kashewa, 'yan uwanmu ake illatarwa, kidnapping ne 'yan uwanmu ake. Na rantse da Allah kullum sai an yi kidnapping, kullum a ce a kawo kaza ba kuɗin, sai an haɗa an kawo. Muna cikin wani hali, muna cikin yanayi wanda in ba a kawo kuɗi ba a kashe mutum. Akwai wanda sai an kawo kuɗin ma sai daga baya sai a gane cewa ya ma mutu, sai dai a ajiye a samu gawar shi. Gaskiya abin yana damun mu 'yan arewa sosai, yana damun mu. Ya kamata mu ma gwamnati ta duba, ya kamata gwamnati mu ma ta kawo mana agaji, ya kamata kawo mana ɗauki. Mu ma 'yan ƙasa ne, ya kamata a duba mu ma gaskiya. Mu muna so a kawo ƙarshen